Assalamu alaikum jama'a mu barka da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai ƙayatarwa. Yau mun zo muku bayanin yadda in mutum ya kira ka da private number za ka cire ka ga number. Domin wasu suna duba wasu don su cutar da kai, wasu kuma don su tsoratar da kai, wani kuma ya ɓoye number shi ne ba don komai ba kawai don ya raina ma hankali. Yau mun zo muku da yadda za ka cire private number. Yauwa ku biyo mu, ni ne dai naku Gibson Network. Insha Allahu zan ringa kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Yauwa ku biyo mu don Allah za ka ga alamar subscriber, don Allah ka taimaka ka danna mana domin mu kasance masu ƙwarin gwiwa a kawo muku wannan bidiyoyi. Yanzu za mu nuna muku yadda za ku duba ku ga mutum ku gano number shi in ya tura muku ya kira ku da private number. Da farko dai za ka je ka nemo wajen calling ɗinka, ka ga kama haka, haka. To za ka duba wajen calling ɗinka ka dawo sai ka duba wajen inda kake kira kama haka. Idan ka yi haka, yauwa ka ga ya buɗo to kamar kira zai shigo ta nan ɗin. Kan wannan abun ka nuno kiran yana shigowa za ka ga wajen keyboard haka. Sai ka ga zai nuno ma wajen wannan nambobin. Idan ya nuno ma wajen na wannan nambobin sai ka danna star, sai ka danna hash, sai ka danna star, sai ka danna hash, sai ka sa 0, sai ka sa 6, sai ka sa 8, sai ka sa 6, sai ka sa hash, sai ka sa star, sai ka sa hash. To kana haka zai buɗo ma yanda za ka duba private number. Yauwa don Allah ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu Gibson TV. Ina godiya.